Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shirin wato shirin yau da gobe podcast. Barkanmu da shigowa cikin wannan shirin. A yau muna tare da babban baƙonmu wato Malam Bulama Yusuf wanda shi ne shugaban kamfanin Intellectual Apps da ke ƙasar Ingila. Malam Bulama muna godiya ƙwarai da gaske da karɓan gayyatar mu da aka yi zuwa cikin wannan shirin. Na gode sosai. Okay, masha Allah. So Malam Bulama kamar yadda na gaya maka, so duk sanda muke babban bako a cikin wannan shirin muna farawa da abin da muke cewa icebreaker. So icebreaker ɗin da zan yi maka shine zan ɗauko maka wani wato post ɗinka da ka yi December 15, 2022 a kafar Twitter inda kake cewa every decision you make costs you time and time is more important than money. Me yasa ka ainihin wato rubuta wannan post ɗin? Zan so ɗan ji context behind it da kuma ma'anar more in details if kawai dai mu ɗan gane menene wannan abin da kake nufi da every decision you make cost you money. So kaga idan ka ce kana so ka yi abu, duk wani abin da za ka yi shi ka ba da lokaci a yi shi da wani abu. Wani abu yana iya zama kuɗi, shi an sa kuɗi a ciki, ko ka ka sa wasu mutane ka yi convincing ɗinsu ku zo mu yi wani abin tare. So komin ya dai zai ɗauke ka lokaci ka yi abun, ka yi tunanin abun, ka yi kuma aikin. Amma wancan post da na yi ina magana cewa banda ma lokacin da za ka sa a ciki, akwai wasu abubuwa da are required, most likely kuma kuɗi, ya taimake ka yi abin da kake so ka yi. Amma shi lokaci, once an lokaci ya wuce ba a sake samun shi kuma, ya tafi. Amma kuma duk wani abu kuɗi ko arziki a nan a duniya ana iya sake samuwa ko ya tafi, ana iya sake samu. Amma lokaci an yi tafi ba wanda zai sake baka wani lokacin kuma, ya wuce. So yana da amfani sosai, so ya kamata duk abin da mutum zai yi yana tunani mene lokacin da zan sa a cikin wannan aikin. An na sa wannan lokacin zai min amfani sosai ko kuwa zai wuce ne kawai ba amfanin shi haka. So kawai dai ya sa mutane su ɗan tunani an su ɗauki decision akwai implication ɗin shi. Na fahimta. Muna godiya ƙwarai da gaske da ɗan ƙarin haske da aka yi mana akan wannan wato post ɗin. So da wannan nake so mu shiga cikin shirin gadan-gadan kuma nake ƙara yi maka maraba da shigowa cikin wannan shirin. So za mu so mu ji wato wane ne Bulama Yusuf? To kamar da kuka sani sunana Bulama Yusuf, ni ɗan Borno ne, na girma a Maiduguri, a can na yi primary school, a can na yi secondary school, a can na yi university. A can ma na fara aiki kafin na zo na koma Abuja. So iyayena ma suna aiki a Maiduguri, so a can suka girmar da mu da ni da ƙannena, ni ne na fari, ina da ƙanne. So tun da ina yaro, na gama secondary school, na samu interest a yin abubuwan computer haka, so haka shi na shiga yi da wasa. So akwai abubuwa dai guda uku da nake lokacin can, idan ina abun computer ga makarantar da nake yi a university, sai ko ina buga ball sosai. So shi na fara tunanin za ciki abubuwa ukun nan mene zan yi in yi focusing a kai bayan na gama university. In ci gaba da career na ne abun na karanta, ko kuwa in shiga buga ball ne sosai, ko kuwa in abun computer nan. So na duba na ga buga ball ɗin kamar ba zai yiwu ba because kamar lokaci ya riga wuce. Dama ana so kana nan teenage haka shine daɗin kana yi, amma gashi na wuce teenage ɗin. Abun na karanta a makaranta kuma sai ina kallon computer already ina samun kuɗi daga aikin computer. Sai na ce to abun computer nan bari in ɗauke shi to another level. A nan dai cikin Maiduguri ana gani na ai ba wanda ya kai ni yin wannan abubuwan. Amma ni kuma na san cewa ban san komai ba ma tukuna, ban ma fara ba. So haka dai na fara dai a journey na. Na fahimta.
So, ka fara journey ɗinka kamar da ka faɗa daga Maiduguri sannan ka je Abuja. Za mu Mm. so mu ji a wani irin course ka karanta a jami'ar Maiduguri. Na karanta accounting. Accounting. So daga accounting ka shige ka tafi harkar computer. So za mu so mu ƙara jin yaya wannan transition ɗin ya kasance. Saboda abu ne wanda yake kusan kaga ba field ɗaya ba ne ba, computer daban harkar accounting daban. So ya aka ka shiga harkar computer kuma ka bar accounting ɗin a baya. Haka. So shi abin computer ma na shiga kamar da wasa ne. Bayan na gama secondary school, na je Maiduguri International School can a Dambuwa Road, wanda suka san Maiduguri. So bayan na gama secondary school ina jira in shiga university. So yawanci ana samu ɗan break. Mutum ya gama secondary school za ka samu kamar ko 6, 7 kusan maybe shekara ɗaya ma kafin a samu shiga university. So wannan a 1999 kenan. Shi iyayena suka zo suka ce min cewa za su sa ni cikin wani computer school, sunan makarantar Yasib a Maiduguri, popular a lokacin. Za su sa ni a computer school, zan yi wata 6 a ciki, za su koya min computer. Amma kuma ni ban ji daɗin haka ba because wancan lokacin ba abin da muke yi shi buga game da abokanai, ba abin da muke dama, ba makaranta ba komai shi buga game. Amma kuma wai zan na zuwa Monday, Wednesday da Friday wannan lesson ɗin. Kuma zai hana ni zuwa buga game. So ban ji daɗin shi ba, amma dai suka ce in je. So haka na je na fara, na koya su graphic design da ɗan programming da su Microsoft Word da Excel haka. Amma shi na ji daɗin abun. So haka dai na samu da na gama na samu na shiga university. Na shiga university na fara accounting. So da nake accounting ɗin akwai wani course da muke yi a business. Kasan ana accounting da kuɗi courses daga wasu departments. So shi lecturer da yake mana business course ɗin ya tambaya cewa yana so ya wani abu kan computer ya ɗan programming wani abu ya mai calculating results. Akwai wanda ya iya ne a class a nan? Shi na ɗaga hannu a cikin class, carton class. Na ɗaga hannu amma kuma shi ya ce mai shi ya tashi. Shi na tashi. Amma yana ɗan karami da ni, duk da na tashi ma baya gani na a class ɗin. Sai aka ce yana nan. Shi lecturer ce to idan an tashi a lecture in je in same shi. Haka na zo na same shi ya gaya min me yake so ya yi. Yana ɗan computer center shi inda ya buɗe a cikin university. Sai ina zuwa wurin daddare. Ina zuwa ina mishi programming abun. Har na zo na gama na bashi yana mai calculating results na courses in shi ma students. So ba shi ya zo na yana yi da hannu ba. So haka nan wani lecturer a department ɗinmu a accounting ɗin ya zo ya ji cewa an yi ma wani colleague ɗinsu program. Ya ce wa ya yi? Aka ce ni na yi. Shi ya ce ya aka yi ɗan department ɗin shi ya je na ma wasu 'yan department aiki. Shi ya kira ni ya gaya min ni ma sai na yi musu. Haka samu na yi. So da kaɗan dai haka dinga amfani da abun a cikin university, a cikin department ina. Shi na samu na an san ni da abun sosai. Ni ko ina jin daɗin aikin. So ban yi wani computer science ba amma ina accounting ina abubuwan computer dai. Kuma ina samun kuɗi ma daga can ina aikin ina yin nan da can haka. So haka na samu na shiga abun computer. Har ma mutanen da suna studying computer a lokacin, ina ga lokacin ko computer science ne ko ba fara ba dai amma fara kamar bayan muka fara university, suna zuwa sa tambaya na za su yi a course ɗinsu ina ba su answer nan da can dai haka. So haka na samu na shiga harkan computer. So zan so na ji bayan kammala karatunka na accounting, me kai bayan kammala karatunka na accounting a jami'ar Maiduguri? So bayan na gama na ci gaba da yin taimako ma wasu departments because da na je a department ina wannan lecture da na gaya maka ya ce in zo in taimake su. Suna da ɗan wani program ɗinsu dama a Excel na calculating results. Sai na zo na taimake su improving in wannan application ɗin. Yadda za a iya a yi typing results, a samu result ɗin immediately. Har da degree ma yana computing degree. Da shi ake printing su kai Senate for approval da sauransu. So haka kusan kowane department na amfani da wannan solution da kaɗan. So da na gama makaranta ana amfani da shi sosai.
shi ko mutane suna bukata na in zo kaman consulting, in zo in taimake su a dan setting up abun nan da can haka. So da na gama akwai wani department ana kiran su Unimate Consult. Yeah. Su kamar suna handling kamar postgraduate ne. Shi suka ɗauke ni aiki a wurin. Ina aiki tare da su. Ina ga na yi kusan ko wata 4 ko 5 dai kafin na zo na tafi service. Yeah. Shi kuma wanda yake heading wurin maths teacher na ne a primary school a da. Shi ne in charge of wurin. So na ji daɗin aikin a wurin sosai. Haka. So abin da nake yi kafin na zo na tafi service a can a East. Okay, na kai service? A Ebonyi State na yi service. Ebonyi State, okay. Na fahimta. So daga ka gama service sai kuma ka samu aiki ne kai tsaye ko kuma ka dawo ne ka ci gaba da wato abin da mutane suke neman aiki ko kuma ma hustling. So zan so na ji yaya rayuwa ta kasance bayan kammala service ɗinka. So tun ma da na fara service ɗin, ka san za a je camp, za a yi sati 2 a camp ko sati 3 a camp. Daga can mutane sai su tafi gida, za a je sati 2 shi a dawo za a yi primary posting. To ni tun a lokacin ma ban je gida ba ma, an gama camp na wuce na je Delta, na je Abraka ko University ma wurin. Su ma suna buƙatan wannan software computing result ɗin. So na je makarantar na musu installing a wani department, accounting department su ma. Kuma yadda na samu na je wurin shine da nake final year a University Maiduguri, akwai wani da ya zo service daga Abraka, Delta State ya zo service a department ɗinmu. So anan ya ga yadda muke yin abubuwa, so da ya koma can shi ya gaya musu. So bayan na gama service na je department ɗin shi ɗin a Abraka, na yi musu setting up din shi ma fara aiki lecturer a can lokacin. So da na gama shi na koma Ebonyi State, na yi abun service ina wani computer school. To da na gama service na koma gida, na koma Maiduguri. So da na koma Maiduguri, 'yan department ina a accounting a University of Maiduguri suka ce za su bani aiki a wurin in zama lecturer, graduate assistant. Amma kuma na ta tunani akan abun ba abun da nake so in yi ba. Ni ina so yin abun computer full time. Amma kuma na san cewa duk wani abun computer da nake yi, koya nake yi har yanzu. Ban yi mastering skill ɗin ba tukuna a ganina. Amma mutane suna kamar ai ni ba wanda ya kai ni yin wannan abu. So akwai wani course da ake yi a Abuja, NIIT, shi wani software development course haka. Amma akwai tsada. Kuma iyayena ma sun ji musu tsada sosai. Gashi kuma ban da wajen zama a Abuja. Na gaya musu cewa ni fa ina so in je wannan makarantar in yi 6 months in koya abun programming nan sosai. Suka ce to amma ina zan zauna. An zan iya samu wajen zama a Abuja, they will find a way to sponsor me in je in yi course. Don yawancin mutane mun gama makaranta da su suna fita su je UK su je su yi masters ɗinsu da sauransu. Amma ni ma bana ma iya wannan tunanin because ya mana tsada. So na tambayi wani abokina da yake zama a Abuja, zan iya zo in zauna da shi ga ina so in zo in yi wannan course ɗin. To zan iya in zo amma system shi za ta zo ita ma after a while, maybe after 3 or 4 months. So before wancan time ɗin shi na nemi wani wuri daban. Na ce to ba damuwa zan zo. Na gaya ma iyayena suka ce to in zo. So haka na zo, luckily shi makarantar NIIT suna bari a yi instrumental payment, ba shi an biya kuɗin gaba ɗaya ba. So haka ya taimaka iyayena su samu sun biya first installment ɗin in fara. Amma ma kafin ma in fara da na je, suka ce ai sun kara kuɗinsu. Ina ga lokacin ko 250 kuɗin school ɗin for 6 months. Ban ma taɓa jin wancan kuɗin ba that time. Sai suka kara zuwa 275,000. Ina Abuja already. Na gaya ma iyayena cewa 250 gashi an kara kuɗi. Abincin ya dakatar da ni sosai. Na mayar maybe na gaya musu ba su isa su biya ba. So haka na samu dai na tura text ma babana na gaya mishi cewa wannan makarantar fa an kara kuɗi. Haka na ta jira kafin ya reply. Abun ya dame ni sosai. Kafin ya zo ya reply ce to shikenan ba damuwa in ci gaba za su yi supporting ina. So haka na samu na yi wancan course ɗin wata 6 bayan na gama university. So ban ma fara aiki ba a lokacin. So abin da na yi kenan bayan university.
So na zo na fara wannan course ɗin ina yi, ina progressing, ina koyan abubuwa sosai. Na ji daɗin course ɗin domin duk abin da nake so in koya suna koya mana a wurin. Kuma da ban da access to irin wannan information ɗin. So ina ta yin course ɗin. So shi wannan abokina ɗin na zama tare da shi, da mun yi university tare, muna class ɗaya. Mm. Kafin ya zo ya gaya mun cewa sister shi ta kusan zuwa. So luckily kuma akwai wani abokin namu, kuma mun je makaranta tare. Shi ma ya samu wurin shi inda yake zama a Abuja. Eh. So yace zan iya zuwa in zauna da shi. Kullum dukan mu dama abokanai ne. No. So shi na koma ina zama da shi, shi wannan ɗayan kuma kafin sister shi ta zo. So na ci gaba da wancan course ina 6 months. Amma da na zo, da na kusan gama course ɗin, sai makarantar NIT suka bani aiki a wurin. Okay. So ina nan kaman student, amma kuma na fara aiki a wurin as faculty, zan na koyar ma mutane su ma. So saura kaman sati biyu in gama course nawa. Eh. So a cikin wannan sati biyun na fara samu ina zuwa class ina koyarwa, ni Eh. ma ina zuwa class ina in samu in gama last part na 2 weeks ɗin. Eh. So haka na samu na gama, na fara aiki a wurin, na yi shekara biyu na yi aiki a NIT ɗin. No. Amma kuma na zo na gane cewa ba abin da nake so in yi ba, domin ina so in yi software nan da gaske, in yi building wani software, mutane su yi amfani da shi, haka a yi aiki. Abin da nake so in yi kenan. Kafin na samu wani company, don da muke class ɗin akwai wani abokina shi ya zo ya gama ya tafi ya bar mu. Mm. Ya je ya yi IT ɗin shi daga makaranta, kamar internship ɗin shi Eh. a wani company, sunan kamfanin Quantech. Eh. Shi ne yake gaya min abin da suke a wurin. Shi na ce, irin aikin da nake so in zo in yi kenan. So haka dai ya samu ya musu magana, na zo na je aka yi min interview, sai suka ɗauke ni aiki a wurin a Quantech a Abuja. Okay. Sai na yi aiki da su, na yi kusan shekara 6 a kamfanin. Okay. Amma kuma ka san iyaye suna faɗan cewa lokacin ya kamata in samu aikin gwamnati wanda is permanent kuma is pensionable. Mm. So amma kuma wannan aiki da private ɗin nan ba guarantee. Ana iya kori mutum aiki kowane lokaci kuma sha bar mutum haka nan ba ka san Mm. ya za ka yi ba. Amma at the Gaskiya. same time sun san cewa wannan abin kwamfutan shi nake so in yi da gaske. Eh. So su ma suna nan dai suna so su supporting ina, amma kuma suna nan concerned inda nake aikin da sauransu. Amma dai sun zo sun bar ni na ci gaba da aiki a wurin dai haka. Wato na ji daɗin point ɗin da ka ɗan taɓa akan aikin gwamnati da private irin aiki a Mm, Nigeria. I think the main issue da yake kawo matsala shine wato rashin social security. Ka mm, gane? So wannan gwamnati ya kamata a ce ta ɗan taɓa an zama da shi dole private companies su ma let's say su dinga contributing pensions wa mutanensu ma'aikatansu. Sannan mm, kuma harkar contracting shi ma saboda wani abin hakki ne na ɗan adam. Ka gane? mm, Kada ya kasance mutum kawai ana ba da contract kowa iri-iri da ya ga dama da zai iya terminating at any given time. Ka gane? Wanda zai mm, iya sa rayuwar mutum, ka gane, a wani hali. So but at mm, least ya kasance wanda aka haya, wanda ya hayan, wanda ake ɗauka aiki shi ma an ba shi hakkinsa na mm, ko appeal ko wani abu da haka, wanda kuma I think wannan harka ne na policy na gwamnati. But mm, I understand cewar a Nigeria yawanci duk wanda yake aiki a private company it's a very high risk mm. irin venture, ba Haka, kamar aikin gwamnati ba. So most people sai kaga kowa so yake ko ya ɗan fara aiki a private ya maza ya koma government saboda social mm, security na rayuwa a gaba, zai samu pension da sauran abubuwa. haka ne. Yeah. Mm, So haka ne. yeah, ka fara magana akan contact. Akwai wato a lokacin probably in za ka iya ɗan ba mu timeline ɗin, domin tun da tawowa muke yi tun daga lokacin, wannan wani shekara ne kenan? So 2010 na fara da Quantech kenan. Na ran April ko March 2010 na fara aiki a Quantech ɗin. Okay. So Mm. a LinkedIn ɗinka na ga kamar ka rubuta ka canja yanayin yadda suke aiki a gurin ka yi introducing ɗinsu zuwa agile methodologies, wato daga abin da ake cewa waterfall. So zan Mm. so ka ɗan yi mana bayani akan
waterfall methodologies ɗin shi ma, sannan Mm, kuma da menene bambancinsu da agile, sannan me yasa ake amfani da agile method. mm, Mm, haka. So shi waterfall ɗin yadda ake process ne da ake building software. mm, Ba za a zo a zauna kawai a ce ana building software ba, akwai yadda ake bi a yi. So an mutum ya yi tunani yana nan kaman gina gida ne, sai an gane me kake so ka gina, wani irin gida kake so ka yi, eh, window nawa za a sa maka, floor nawa, you know, an za a sa wiring, wani irin wiring za a yi, daga ina za a ja wuta, eh, plumbing fa da piping ya za a yi. So duka abubuwan nan za a zauna a zana su tukuna kafin a ce okay a fara gini. eh, Idan an fara gini, za a dinga ci gaba da gini ne, da kyar ka ga an koma a ce bari a koma canja wani abu, sai dai kawai idan wani kuskure. okay, Yawanci kuma idan an yi wani kuskuren, sai ka ga zai jawo extra cost because eh, sai an koma a ce a sake yi wannan adjustment ɗin a yi aikin. To shi waterfall yana nan kaman irin wannan abun ne. Yana so a gama komai dalla-dalla, a gama design da fari, kafin a zo a fara yin software ɗin. Idan an gama yin mm, software gaba ɗaya, sai a zauna a yi testing ɗin shi kuma gaba ɗaya, kafin a ce okay yanzu an gama. eh, Amma yanda software da gini suke da bambanci shine shi software ba abun da ana ganin shi bane, yana nan cikin kwamfuta. eh, So abubuwa na iya canjawa. Amma kuma matsalan yin abu haka shine, shi kamfanin Quantech suna yin software ne ma wasu kamfani ko gwamnati ma. eh, So mutane za su gaya mana cewa ga abin da muke so a yi mana a cikin software ɗinmu, wannan, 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 wannan. Sai mu ce okay, sai mu koma mu yi design ɗin gaba ɗaya, sai mu je mu yi building, mu yi mm, test. Sai ka ga zai ci kaman wata 3, wata 4 ba mu yi magana da su ba, su da suke buƙatan software ɗin. mm, Sai mu dawo bayan wannan lokacin mu ce, aha, ga shi mun gama. Duk abin da kuka ce kuke so mun gama ga shi nan. Yawanci sai ka ga kuma abin da kuka je kuka yi building ɗin bai yi daban da, musu ba. Eh, idan mun je mun yi wani abu daban, mm, ko kuwa su da kansu sun ce, haka muka so a lokacin amma yanzun mun gashi ɗan wani abu canja ya canja, yeah, haka. Sai ka ga abun baya yi sosai. Sai ka ga su sun biya, ba su ji daɗin aikin ba. Mu mm, kuma mun yi aikin, an ta yin aiki da sauran colleagues ɗinmu, sai mu kai kuma a ce mana aikin bai yi ba, bayan mm, kuma mun yi abin da aka ce mu yi. Sai na zo na gane cewa matsalan fa, ina ga wannan abun waterfall ɗin ne, don na fara karanta abu akan agile da sauransu. yeah, Domin ni matsalan da na samu shine ina son abun kwamfutan nan, ina son abun software ɗin nan. Ni na kawo kaina in zo aiki a wannan kamfanin, amma kuma daga baya sai na ga bana jin daɗin aikin. eh, Za ka ta aiki, ka ta aiki, ka ta aiki, sai a gaya maka bai yi ba. mm, Mutane suna tsoron yin aikin because an sun canja abu, wani abu zai lalace. eh, Su kuma client ɗinmu ba sa jin daɗin aikin. Sai na ce, well, ya abun ya zama haka? Abun da ya kamata ana jin daɗin shi, mutane kuma suna gudun shi. Ko ni ma ina so in fara gudun abun. Na ce, eh, wannan bai yi ba. mm, Sai na fara ganin cewa akwai agile. Shi ma ana yin software amma ana yin shi in a different way. Shi agile ɗin abun da yake so shine, kada a je a gama planning ko design gaba ɗaya, a je a gama software gaba ɗaya. mm, A yi shi kaɗan-kaɗan. So amma za a yi shi kamar abun gini ne, ba zai aiki sosai a gini ba, amma da ce za a yi shi a ainihin gini, za ka zo ka yi planning yanzu, ya za mu gina wannan falon, sai a zauna a yi design ɗin shi, a gina falon, a zo a duba a gani ya yi ne bai yi ba, a yi adjustment ɗin shi eh, kafin a je a fara gina sauran ɗakuna. Amma ka san ainihin gini ba zai yi a ainihin ai gini haka, ƙwarai, yauwa, ƙwarai, amma a ma software yana software, iya haka. A software zai yiwu a gina wani part ɗin kaɗan, sai a je a nuna musu su gani, client ɗin, sai su ce bai yi ba. eh, Idan sun ce bai yi ba, dama ba wani aiki da yawa aka yi ba, aikin kaɗan aka yi. So duk wani gyare-gyaren da za a yi ma kaɗan ne. Sai a yi, sai su ce, aha, abin da muke buƙata kenan. Sai a je a yi next part, a yi next part. Sai na gane idan an yi abu haka, su client ɗin za su ji daɗin aikin, mu kuma ma'aikatan muna jin daɗin aikin because sai mu ga abin da muke yi ɗin mutane na ganin amfanin shi. ƙwarai, Domin ka ga duk wanda yake software, yawanci ba kuɗi ba ne a tunaninsu. Suna so ne su yi abu wanda wani zai amfani da shi ya ce, wannan abun ya min amfani sosai. Sai yeah, ga ka ji daɗi, ba wani kuɗin da zai kai wannan jin daɗin. na gane, So da na gane haka na ce wannan
ya kamata haka za a yi aiki a nan. Kafin na gaya ma 'yan kamfanin mu yi abu haka, suka ce to ga wani ɗan karamin project mu je mu gwada a kai. Shi eh, muka yi, kowa ya ji daɗin aikin, ni ma na ji daɗin aikin sosai. Shi na ce wannan abun fa ne ana bi. na gane. Lallai Mm, ka yi mana breaking down in agile cikin wato hanya mai sauki. Ka yi mm, amfani da example na gini, ka nuna mana yadda waterfall yake, wanda mm, ina fatan mutanenmu za su ɗauki, masu kallonmu da sauraronmu za su samu benefit sosai su gane wannan. Kuma abin da ya ja hankali na ma na yi maka tambayar a yanzu shine kai tun wurin 2010 kake mm, maganar agile, wanda that mm, is about 14 years ago, which is really, really long time. So probably a Nigeria ma, it was not something that mutane da yawa suke amfani da shi even back then. Kuma kasashen turai kamfanonuwa da yawa har yanzu ma wasu ba su adopting in wannan methodology din ba. So amma kuma kai kusan almost 14 years back ka yi tunanin shigo da agile cikin kamfaninku. So na san ka samu benefit, ya kawo muku benefit, maybe later ko yanzu za ka iya ba mu kusan irin benefit ɗin da ya kawo muku mm, ɗaukan wannan irin tsarin aikin, maybe ta fuskar cost da sauransu. mm. So 2010 ne na fara aiki a kamfanin. Mm, So tsakanin 2010, 11, 12, 13 har zuwa kamar 14 ne muka ta aiki da bai mana daɗi sosai ba. mm, So ni da Agile ɗin was around ina ga 2014, 2015 ne muka yi wannan aikin. So mu ce eh, kamar daga 2013 ne na ɗan fara research a kai. eh, So benefit ɗin shi shine idan an yi aikin haka yana rage risk. Risk ɗin kuma shine kaga su masu buƙatan aikin suna samu abin da suke so. eh, Ba wai za ka zo ka yi magana da su sai bayan wata uku ka dawo ka ce ka gama sai su gaya maka ba haka ba. eh, Sun ga sun biya kuɗi da yawa a yi aikin nan. mm, Sun jira kuma kusan wata uku, kuma ka san ɗazu mun yi magana cewa time ɗin nan once ya wuce ba sake samun shi. eh, Kuɗi yana iya maida. So benefit ɗin shi shine kaga zai rage duk wannan risk ɗin. A maimakon sati uku ana magana, a maimakon wata uku ana dubawa, maybe sati ɗaya ko mm, sati biyu, aikin sati ɗaya ko sati biyu. Duk wani abin da bai yi ba a wannan lokacin ana iya canja shi easily. Sai kuma su masu aikin kamar mu developers da muke aiki akan abun, yana rage mana stress sosai because ba ma tunanin system ɗin gaba ɗaya. Muna tunanin just a little part of system ɗin. Sai ka ga kowa da yake aikin abun they are happier, sun fi jin daɗin aikin. Babu stress, ba sa damuwa sosai. Ko wani abu an yi mistake ma ana iya gyara shi easily. na gane. Once an samu an shiga wannan state ɗin, shiga ko management da su da ma'aikatan ba samun matsala tsakaninsu sosai kuma. To kowa will be a bit more relaxed, ana aiki ana ci gaba. Na Mm. gane. So, Shine na gane. So, ka yi aiki da contact, daga nan kuma sai ina ka shiga. So, duka wannan dai you have been employed a lokacin nan. Ana ɗaukan ka aiki ne kuma ana biyan ka. So, bayan mm, nan shi ma sai ka tafi wani kamfanin kenan? eh. So bayan na zo na ji daɗin wannan abun agile na ce ai ni sam ba zan koma yin abun waterfall ba kuma. Eh, Na gaya musu a kamfani a Quantech ɗin, su kuma ka san kana a kamfani suna abun su for long, haka suke harkan su. So a zo a yi change ɗin nan ya ɗan samu, it's not easy for them su canja abu yeah, haka. yeah. Shi na ce musu to ni fa wannan an ba dai za a yi wannan abu ba gaskiya, komawa da muke a guda ɗin nan ba zai yiwu ba. Mu yi more of this. Don na je na yi ɗan wani survey ma cikin kamfanin, na Mm, ba da na ɗan gathering feedback na mutane. Mutane suka ce su ma sun fi son agile ɗin nan, yadda ake abin bai musu daɗi ba da sauransu. Sai ka ga ogana immediately kaga bai ji daɗin hakan ba. Shi kuma mai kamfanin ya ce shi yana so a sake wannan research ma kamfanin gaba ɗaya. yeah. You know. So na zo na ga na ce kai ya fi min in koma wani kamfanin wanda su suna abun su haka. Haka Mm, na samu na joining FlexiServe. Na je na joining FlexiServe, su suna nan startup ne a lokacin, su kuma suna yin abubuwan agile ɗin sosai. Kafin na je na aiki da su kusan kamar shekara ɗaya or so kafin na fara nawa kamfanin. Because tun ina Quantech ɗin ma na fara tunanin cewa gwara ni fa na je na fara kamfani na based on abubuwan nan, I can make a successful company based on abun agile ɗin da sauransu. yeah.
Although So daga baya na gane cewa it's not that easy. run a company. Eh, So ka shiga FlexiServe, in za ka iya ɗan ba mu kamar irin information akan abin da ka yi a gurin, wani irin kamfani mhm, ne, that will be really useful. mhm. So FlexiServe Shi ma su Abuja ne ko? a Abuja ne, Mm. Abuja suke. FlexiServe su suna yin software So nan ne na. already ka riga ka samu gurin zama, ka sami gidanka, ka je Quantech, ko kuma still baka ba mu Yes, labarin yanda okay, haka. So accommodation tun ya ƙare ba, ka san ka ba mu an baka notice na 3 months sannan ka ce ka eh, haka na manta da wannan. So haka na zo da wannan ɗayan abokina bayan na bar gidan ɗayan da sister shi ta zo. Hmm, Mun zauna da shi, shi kuma wannan shi zai gaya min cewa shi ma zai tafi UK zai je karatu. Allah sarki. Shi nan all of a sudden gashi inda yake hayan dama rentin zai ƙare a wurin, ina neman buƙatan wajen zama kuma. Sai na Eh, zama confused, ban san yadda zan yi ba. Haka nan na nemo wasu family friends ɗinmu a Abujan. eh, Suka ce, to ba damuwa zan iya zuwa in zauna da su. Allah sarki. To sai na je na zauna da su, ina ga na zauna da su maybe kusan shekara ɗaya ko wata tara dai haka. Eh, That was tsakanin 2009 da zuwa 2010 ɗin. eh, So da na fara 2010 aiki a Quantech ɗin, she na fara aiki da Quantech 2010 maybe around March, kafin na samu gida hmm, nawa inda nake zama. Wani ɗan karamin waje ne kamar ɗan BQ haka a Allah cikin sarki. Abuja. Eh, Around October or so, haka na samu. So shi wannan rent ɗin kuma a lokacin shi wani kuɗi ne da yawa, banda kuɗin ina ga sun suna tambaya ko 200 ne ko 250 a year. Kuma ka West san ni na quarters. so da Back then. back then ɗan ƙaramin waje haka, ɗaki ɗaya. Ni kuma ka san ni daga Maiduguri na zo, sai ka jira wannan kuɗin, ai wannan ai gida ne ma gaba ɗaya a Maiduguri. Gaskiya kam. You know, an ka sayi fili ma, ka sayi fili ma ka ɗan fara gini ma da wancan kuɗin. So haka na gaya musu a gida, kafin babana ya ce min to shikenan zai iya taimaka min a biya min wannan first rent ɗin. Amma bayan ya taimake ni da wannan first rent ɗin, duk wani rent bayan wannan ya kamata ni zan yi managing, so that a samu to get me started. Yeah. Because ka san ina zama a gidan family friends da sauransu, akwai ɗan inconvenience musu, da kuma Mm, ka san ba ka zama free sosai haka ba. Sai ce to shikenan. So ran October ɗin na samu wuri, shi suka samu suka biya min wannan first rent ɗin. mm, So shi daga can haka na dinga zama a wurin. So abin da nake yi kowane month idan an biya ni, ina cire na ga breaking down 12 months. Ta mm. yaya zan tara kuɗin nan. So kowane month idan an biya, na san amount da zan cire in ajiye Na haya. towards rent na. So haka na samu daga can na dinga biya kowane shekara, haka na dinga biyan rent ɗin. Allah sarki. So ina zaune a can haka har shi kaman 2014 ko 2013 na sake ina planning aure, na aure 2014. Mm, Masha Allah. So she na nemi wani gida kuma, shi ma a bigger house, kafin na yi moving out na koma can. Na Eh, zo na yi aure, ni da matana muna tare a can. Kafin a year later ne na zo na bar Quantech, that was around eh. 2015 or so. Shi ne na koma na fara aiki a FlexiServe kenan lokacin. Eh. So yeah, Na kam fahimta. So kam akwai ana samun kuɗi dai zan ce kenan a harkar software wanda zai iya biyan haya a Abuja. Saboda ka san sometimes mutane suna fama da cewar za ka je Abuja aiki, sannan musamman kana aiki a private company sometimes ba sa biya da kyau. Ka gane, so ba za ma ka iya afford rent ba. So na ga ka fara da BQ, sannan gashi kuma ka tafi ma har ka samu confidence na yin mm, aure da ma samun babban gida. So that means uh, uh, ka samu aikin da zai iya sustaining ɗinka kenan a Abuja da family ɗinka. haka, haka. Don su daɗin 'yan Quantech ɗin suna biya. Ba su taɓa gaya min wai akwai month da ba za su biya ba. Mm, Suna biya, sai kuma suna reviewing aikin mutum bayan kowane shekara, sai a yi reviewing a ɗan kara ma mutum salary. Ba wani ƙari da yawa ba ne, wani zai ga 5% ko 10%, amma dai yana ɗan samu ƙarin. eh, Amma kuma suna yin shi steady. Sai ka ga over a time an ka jima a wurin, sai ka ga kuɗin zai na ɗan karuwa. eh,
amma at the same time kuma yana bukatar mutum ya zama da discipline da kuɗi. mm, Ba wai kuɗi ya zo ka san cewa za su sake biyan ka nan da kwana 30 ko next month shi ka ka yi wasa kashe da shi. kuɗin ba. Mm, Dole shi ka san za ka yi breaking down kuɗin so that ka zama sustainable. Ni lokacin goal ina shine ina so in yi in such a way that idan an biya ni a wata ɗaya, kuɗin ya yi lasting ina wata 2 instead. Allah So sarki. ina planning na wata 2 ne. Mm, So idan an sake biya ni another month, shi ina planning wancan kuɗin how do I spend it in the next 2 months so that banda wannan tunanin cewa kowane month. yeah. So ba wani kuɗi yawa sosai ba dai but na samu na managing ɗin shi ina tunanin shi in that way zuwa kowane 2 months. Amma kuma another thing da na zo na gane a lokacin shine idan mutum yana da aiki, Mm, yana maintaining aiki, yana samun wannan steady income ɗin, you can do a lot with it. Matsalan yawanci ana samu idan ka so ka yi babban abu, kamar ka so ka samu gida ko another ka saya mota ko ka samu gidan da ya fi wanda kake ciki babba, to anan nake ɗan samun matsala because yawanci yana buƙatar kuɗi da yawa. Shi kuɗi da yawan kuma ana so a karɓa a lokacin. Kaga Abuja ka biya rent ɗin shekara ɗaya ne, wani wuri kuma shekara 2. mm, To a nan ne idan baka da inda zaka samu ɗan taimakon da zaka yi wannan lump payment ɗin nan, shi ne mm, zai zama maka matsala sosai. okay. So haka na samu dai na yi managing and it was okay. Ba wani kuɗi da yawa sosai ba but I was able to manage it. Okay. So zan so na ji irin abubuwan da ka yi a FlexiServe ko kuma Mm, abin da suke yi a wannan kamfanin saboda kamar na ga educational software suke focusing on. So zan so haka. na ji irin softwares ɗin ko kuma irin da ayyukan da ka yi a nan sannan daga nan sai mu je probably a lokacin bayan nan ka yi setting up ɗin kamfaninka. So amma Haka. dai zan so na ɗan ji kaɗan daga nan sannan sai mu ƙarasa inda aka haifi intellectual apps. Mhm. So su FlexiServe suna yin wannan educational software ne da ake samu a yi managing makaranta da shi. Okay. So abin da ya kama tun daga primary school, secondary school har university Mm, suna yin software ne ma wa'annan makarantun. Kuma all over Nigeria suke yi. mm, So suna da real startup ne wanda ana yin software ana jin daɗin aikin gashi kuma ana biyan bukatar mutane da shi. Sai kuma suna yin abu aja. So mm, daɗin aiki a wurin kuma kowa yawancin mutane suke wajen they are very young, they are easy to interact with, ana magana, kowa dai ya san juna ana aiki tare. So na ji daɗin mm, aiki a wurin sosai. yeah, Ni kuma na shiga wurin as team lead ne na mobile development da ɗan web applications ɗinsu. yeah, So mun taimake su mun yi building wasu software wajen da wani team ɗin because a daidai lokacin ne abubuwan agile ɗin a Quantech su ma suka san da haka suka ce to su ma a zo a yi musu irin aikin a samu team a yi focusing akan abu a yi building software. So haka na okay, yi aiki da su na yi musu software dai akan abubuwa dai daban-daban around makaranta, testing, managing school da ko registration, enrollment haka. masha Allah. Bari na ɗan yi challenging ɗinka da Hausa na ce kai mana defining menene software. Software, software. Ban Eh, san wani menene kalman shi a Hausa ba amma okay, kalman shine manhaja but zan so na ji definition ɗinsa saboda I okay. like things to be broken down ko Mm, da kai dai defining ɗin shi somehow yanda eh, mutane za su za su ƙara gane. za su Mhm, feeling comfortable in aka ce musu software. haka. So kaga shi software yana nan kaman kwakwalwan kwamfuta ne shi. Okay. Kaga in ka ɗauki kwamfuta ko laptop ko kwamfutan da ake ajiyewa kan tebur desktop da Mm, ake faɗa, idan ba kunna shi ba, baka haɗa shi da wuta ba, ka san yana nan kawai kaman kujera ne, kaman eh, tebur. Yana nan kawai just an object. na'am. Amma idan ka kunna kwamfutan, sai ka ga kana iya ka yi abu da shi. Zai nuna maka screen ɗin zai zo, kana Mm, iya buɗe shi ka yi typing abu har ma ka yi printing, kana iya ka yi design. Masu yin waƙa ma suna su yi waƙa a ciki a yi mixing kome. Kaga ko abun eh, video ɗin nan ma ana iya yi video da shi. mm, Abubuwa da yawa ana yi da shi. To shi software ne ke bari ka yi wannan abubuwan, shi ne kaman ƙwaƙwalwan kwamfuta. Domin shi kwamfutan idan ka buɗe kaman laptop yanzu in ka buɗe, ba wani abun da ke motsi a cikin shi kamar injin mota. mm, Kawai ne wannan wani kayan cikin shi kawai da su chips da su waye-waye, ba wani abun da ke motsi a cikin shi amma kuma shi ga yana yin abu.
Mm. To software ne yake sa shi ya iya yi wannan abun. So shi software kuma ana iya a yi developing ɗin shi. Shi yasa akwai wanda aikin za su zauna su gaya maka okay, duk wani abin da ke kan kwamfutar nan bai biya maka bukata ba. To bari a maka naka software ɗin wanda zai iya biya maka bukata kuma ya aiki a kan kwamfutanka. So Okay. shi ga an ƙara ma software ilimi kuma a kai. Eh, So ban so san ko if that helps. ya lallai ka ba mu very good analogy, wato ka faɗi cewar kamar shine ƙwaƙwalwar kwamfuta, amma zan so na ji menene algorithm, so maybe in za ka iya ɗan faɗan yanda shi kuma yake behaving da Mm. kuma yake sa kwamfuta ta yi wani abu. Mm. Yawwa. So kaga kwamfutan yana nan kaman kwakwalwa ne shi Eh, software ke kwakwalwan mm, kwamfuta. Amma kuma yanayin abu ai shi, za ka ce ka so ka zo ka yi printing, ka yi design, ka yi waye-waye. mm, To abubuwan nan da yake yi, koya mishi aka yi. Wani ne ya ce mishi cewa ga yadda za ka yi wannan abun. Idan wani ya ce yana so ya yi typing, ya yi printing, mm. idan ka yi haka, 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 haka za ka samu ka yi typing, ka yi printing ɗin. Na'am. So wannan step by step instruction ɗin nan Mm, shi ne ake cewa da shi algorithm. na fahimta. An ka duba da kyau kuma duk wani abin da mutum yake yi, ka tashi da safe ka je ka yi waye-waye, mu ma da algorithm da muke amfani da shi. Akwai yadda muke yin abubuwanmu. So yanzu a ce ka koya ma yaro wanke-wanke, Eh, wanke kwano haka, eh, yaro bai iya ba, sai an koya mishi. Sai an ce mishi, za ka ɗauki kwano, za ka ɗibi ruwa a nan, za ka ɗauki sabulu, ka ɗauki soso, ka eh, jiƙa, sai ka sa ka wanke kwanon, sai ka wannan, ka yi ka rinsing ɗin shi a rinse. nan. Mm, In ma za ka yi wannan ne ka goge ne, amma za ka sa ne cikin kwando, sha sa shi ruwan ya yoye. By the time ya gama, mm, ka wanke kwanon kenan ko ba haka ba? ƙwarai. To duk abin da ya yi tun da ya ɗauki kwanon, ya ɗauki sabulun, ya sa, ya wanke, ya yi rinsing, ya juya shi. Mm, To wannan abun step by step abubuwan da yake bi kenan. So wannan mm, kamar algorithm ne na wanke kwano. masha Allah. So haka ma software ana Mm, ba shi algorithm, ana ba shi instruction. Kamar ka so koya ma yaro ko ka koya ma software yin abu, sai ka ba shi dalla-dalla abin da zai yi. Shi kuma zai iya dinga yi ko ma sau nawa ne, ka san shi baya gajiya. yeah. Na Mm. fahimta. So, ka ɗan ba mu labarin wato FlexiServe. Zan so na ji yanda ka zo ka shiga kai ma kuma kai establishing ɗin naka business ɗin da kuma irin successes ɗin da ka samu har ka zo ka kawo business ɗinka UK. Zan so na ji journey ɗinka ma daga Abuja zuwa Ingila, sannan kuma da in ka game da any kind of ƙalubale, abin da muke cewa challenges da turanci cikin wannan Mm. journey ɗin, ka ɗan yi Mm. sharing tare da masu sauraron mu. Haka. So tun ina Quantech na zo na karanta wani takarda, sunan takardan cash flow. So shi cash flow ɗin ya nuna min cewa akwai different ways da mutum zai iya ya yi living rayuwan shi in terms of finances da sauransu. Either za ka zama kana aiki ma wani as an employee, Mm, ko kuwa ka buɗe naka ɗan ƙaramin business kana yi, mm, ko kuwa ka yi building babban business ɗin da ka samu mutane suna maka aiki, ko kuwa ka zama investor. To da na karanta abun nan, sai ya buɗe idona kan abubuwa da yawa around finances da managing finances da sauransu, wanda duk rayuwana dama ba wanda ya koya min abu akan abubuwan nan. yeah, Sai kuma at that time, dama ina faɗa da wasa cewa wata rana fa zan so in samu kamfani na, ina running kamfani na, ina yin abubuwan software ɗin nan. Haka na zo na samu ma abun agile ɗin nan, na ga cewa da abun agile ɗin nan I can actually do it, inda zan iya abu mutane kuma za su ji daɗin aikin. Shi yeah, kuma gashi ina da experience nawa a Quantech ɗin. Abubuwa da yawa mutum zai koya. Dan ɗazu da nake maganan koya ma yaro wanke-wanken, ka san ko ba ka gaya mishi abu ba, in yana kallon ka kana yi kullum yau da gobe, sai zai ka ga koya, shi ma ya yi picking up. zai koya. Haka. So haka idan kana aiki a wani wuri, shi yasa akwai daɗin ka je ka samu aiki a wani wuri don ka koya abu, ba don kuɗi Mm, ba, ka koya abu. Kana kallon yadda ake dealing da problems, yadda ake yin consult, yadda ake handling client, yadda ake handling other staff da sauransu. mm, Sai da haka kana koyan abu. Whether kana yin shi da saninka ko ba da saninka ba dai, za ka na picking up. picking up abubuwa ƙwarai da Haka. gaske. So bayan duka hakan shi nace to, na ɗan samu courage na cewa zan buɗe kamfani na in fara aikin nan. Already na fara aiki a FlexiServe,
na yi aure kamar da shekara ɗaya ne or so, na samu first child ina, Masha Allah. amma shi na ce to bari in je in fara company na. So at that time dama ina ɗan abubuwa on the side haka, shi na Mm, samu wani project da na yi wanda na ce to yanzu da wannan kuɗin da na samu a wannan project ɗin at least zai managing family for 3 to 4 months. Bari in je in fara company na, daga can mu ga yadda zai yi. eh, So haka na samu ne registering intellectual apps, na fara kamfanin. Yanzu dai ina duba baya ba ma san me nake yi ba dai, kawai dai ina ta yi dai. Na bude kamfanin, na fara haka kaɗan kaɗan. Amma mutane sun sanya lokacin a Abuja da abin software ɗin nan. Sai eh, na samu mutane da yawa su ce, suna so su yi wannan, suna so su yi wancan. Haka nake taimakon su dai kaɗan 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 kaɗan. Na samu na involving other colleagues su ma mm, sun joining team ɗin, muna aiki tare. Dun bana so yin aikin duka ni kaɗai. mm. Don ba This zai was yiwu. 2017 kenan? Yes, this was 2017, yes. Eh, Around 2017 haka, na fara aiki da intellectual apps ɗin kenan. Haka na samu na biya wani ɗan karamin office, you know, yin kaman ka san yin shi da ake yin shago da a plaza haka. So an zo eh, an raba tsakiyan, so akwai shop ta can, shi na ɗauki ɗayan ta baya haka a third floor. eh, Na samu aka zo na sa ɗan kaya dai a cikin office ɗin dai kaɗan dai, ba wani abu da yawa ba dai. mm. Wannan ka zo ka gani dai sai ka ga kaman maybe na samu hotuna ma in tura maka in za ka iya ka Ta, sa. ta, Mutane su gani. Haka dai na shiga office ɗin na fara aikin, muna samun contract nan da can muna yi kaɗan kaɗan dai. Contract da muke yi ba wani caji sosai muke yi ba, because ka san sabon company ba ma da mm, wani history. Ni kuma na san cewa idan sun ga aikin da muka yi musu za su yarda da aikinmu. So nan gaba ana mu yi cajin yadda ya kamata. mm. Don ko tun da na fara as an individual ma, na yi aiki da yawa free. Ina wa mutane aiki free kawai just in samu in yi practice, in samu kuma in samu history cewa na yi wannan aikin da sauransu haka. Eh, Kafin na fara caji a hankali haka, kafin ma daga baya mutane suke zuwa wurina suna tambaya cewa a yi musu wannan, a yi musu wancan. So the same approach na apply ma company. Za mu yi aikin ba wani caji sosai za mu yi ba. wato wannan shine strategy kenan ko za a ce kenan. Eh, haka, haka. Eh, duk Amma da kuma maybe zan lokacin da kake yi ba ka yi tunanin shi irin da concepts haka da sauran, kawai dai ka san this is a good way. Dan za ka ga an yes, ka duba manyan tech companies kamar su Google, su Facebook, sai da suka fara kawo mutane platform, kowa ya ji daɗin yanda ake communication da mm, waye da saka haka, bidiyo, sai suka fara ads, suka haka, fara cajin mutane haka. wato kuɗi bayan mutane sun Mhm. riga sun gane value ɗinsu. Haka, haka. So mu ma haka muka yi, amma kamar da ka faɗa ba mu ma tunanin cewa shine strategy ba. Mm, So da kaɗan haka muna ta aikin, muna samun projects bigger and bigger. Ina involving more and more mm, mutane a kamfanin. Muka ta yin projects. Office ɗin ma a hankali muka samu muna ta kara abubuwa cikin office ɗin. Don akwai lokacin da na saya kaman TV hanger, inda ake hanging TV ɗan eh, kaman screen haka. Amma ba mu da TV. Kawai na saya hanger ne na aje Allah, cewa nan wata gaba za mu rana, zo mu eh, saya hanger. Muka saya TV, mun zo mu sa carpet, muka sa table mai kyau, muka samu wani table kuma ma staff su zauna su yi aiki. A hankali muka zo muka sa muka saya AC muka sa a office ɗin. Muna ta aiki dai. Shi kuma muna samun project, muna samun project, muna samun project. Har ya kai ga muka samu wani babban project sosai da ya sa this was around 2020. eh, Da muka samu wannan project ɗin sai da na je Lagos ma, muka je mun yi wasu workshop da mutane a wurin. Kafin muka dawo Abuja muka ci gaba da aikin. Shi wannan project ɗin na kamar NGO ne, wani NGO a US eh, suna so su yi abu a Nigeria. Sun yi invite ɗinmu mu zo mu yi bidding, muka yi bidding amma ba su ba mu aikin ba. This was 2019. eh, Sai na ce to me yasa ba a ba mu wannan aikin ba, kun ce submission ɗinmu ya yi kyau sosai. mm, Sai suka reply ina suka ce ai mun ce musu ba mu taɓa aiki a health care ba, so shi yasa ba su ɗauke mu ba. Shi mun ce to shikenan. Sai bayan shekara ɗaya suka dawo suka ce wannan project ɗin fa suna so su yi involving ɗinmu. Sun yi aiki da wani kamfani shekara ɗaya, aikin bai tafi da suke so ba, gashi kuma akwai pressure cewa su yi using company based in Nigeria ba daga waje ba. okay, Sai muka ce to za mu ɗauki aikin nan. This was mm, 2020. mm,
Na je Lagos muka yi workshops ɗin nan da su. Ina ga ranar da muka dawo ne daga Lagos end of February ake announcing cewa abun COVID-19 da sauransu. Kowa bai san ma me ke faruwa ba lokacin. So muka dawo muka yi wannan project ɗin, babban project ne sosai don akwai kamar USAID sun yi sponsoring wannan NGO ɗin su yi musu abu akan TB a Nigeria da sauransu. So muka yi building platform ɗin, muka ji daɗin aikin sosai da sauransu haka. Muka kawo more mutane suka yi joining team ɗin, muka yi musu building software. Daɗin shi software kuma, the more ana aikin, the more ana koyan abu, ana gane abu. So ka ga ni the more ina gane yadda ake handling client, yadda ake handling mutane masu yin aikin, because an ka tuna abubuwan da na dinga complain a kai a Quantech cewa Quantech ɗin ba sa yi yadda ya kamata. Ni da kaina da na zo na fara company na fara gani wayancan issues ɗin ma were also happening. Eh, So I had to keep on learning. Okay, wannan issue ya ake dealing da shi, wannan issue ya ake yi haka, sai mu ta improving da mutane, mu ta improving, mu ta improving haka. Ana gyara abubuwa, ana ci gaba. So haka na dinga yin aikin. eh, Sai na This was 2020. eh, Muka yi aikin suka zo suka handing over ma wani company, muka ci gaba aiki da wancan company 2021. In between ma mun ci gaba da other projects da muke yi still a Nigeria din. eh, Amma kafin time da na bar Quantech na fara FlexiServe da daidai time da na fara Intellectual Apps, na samu opportunity ina zuwa US, ina zuwa London, ina speaking a conference akan abubuwan software ɗin nan. mm. So ina ga na je US kusan sau biyu ko sau uku. Daga London Nigeria. daga Nigeria. London ma na ga na zo sau biyu akan wannan conference da na ta yi. So a wannan process ɗin ma sai muka fara samu client daga outside Nigeria, muna musu aiki. Haka nan na dinga yi. So kamar harkar conference ɗin nan, su companies ne Quantech ne da FlexiServe suka yi sponsoring in ka zuwa, ko kuma ka yi searching ne ka samu funding, saboda za ka ga kusan tafiya yana da tsada, kuɗin jirgi, gurin zama da sauransu. Yaya ka samu wannan opportunities ɗin? So na yi searching ne, first one da na yi searching ne online, shi na ga conference ɗin, shi na ga suka ce you can submit entry to speak. Za ka yi recording video, shi ka yi ɗan abstract na abin da suka yi magana a kai, duka dai na yi. Ina ga video na ma da na yi recording, ina ga cikin dare ma na yi video na tura musu. Shi suka ce sun accepting zan iya zuwa. Shi kuma luckily suka ce suna da option na za su iya su ba da accommodation na zama a wurin. In ka zo kana 2 or 3 nights a hotel, duk suna yin events a hotels ne. Okay. So an ka je za a baka accommodation 2 or 3 nights, and suna iya mayar ma mutum kuɗin flight as Okay. long as bai wuci wani cost ba. Sure. So ni kuma da na duba na ga cost ɗin a wannan ai daidai economy ne ma, so babu wani matsala. So abin da nake yi shine an na je conference ɗin kamar kwana biyu, sai ina cikawa in zauna wurin kamar sati ɗaya, in yi ɗan yawo na dai, in sassaya abubuwa haka Eh, sauransu kafin in dawo. So wannan cost na jirgin sun covering da accommodation na 2 nights. Ni kuma shi ina yin kawai the other nights ina biya ma kaina. So that helped, made it eh, easier. Luckily kuma haka na samu na duka conferences da na samu na je daga Nigeria. sure. Mm, Gaskiya haka. it's quite interesting cewar kana Nigeria ma kana nemo opportunities, ka yi searching for them, Mhm. sannan kuma Allah ya sa an dace. So Haka. akwai wato yanzu kaga kana UK, zan so na ji menene labarin zuwanka UK, given that Mm, ka riga ka setting up business a Nigeria, so kuma yanzu gashi kana UK kuma ka yi establishing Intellectual Apps UK Limited. haka. So zuwa na UK kamar da wasa ne. Na fara kasa lokacin kuma ina ga 2021, 2022. Ina ga tun daga 2020 ma za ka ji mutane da yawa, ko 2019 ma mutane da yawa suna barin Najeriya a lokacin. Mm. Kowa na so ya tafi. Ana ta barin Japa, Najeriya. ana ta japa. Ina ta jafa yawwa. Mm, Amma ni kuma I wasn't interested in it haka, mm, because da na so in tafi, da na tafi tun da jimawa. mm, Akwai opportunities da yawa za su ba mutum aiki ya zo da sauransu. mm, Amma
ni ina gudun lokacin idan ka zo sponsorship wai ba a barin ka kai aiki da wani kamfanin shi the same company har shi ka gama time ɗin ko 5 years ne kafin ka samu liberty ka aiki a wani wuri. Ni kuma shi na ga abun ni tsoro ma yake bani cewa I'll be tied to waje ɗaya haka. Mm. Kuma ka san at that time na ɗan fara forming ideas ina da yadda abubuwa should be done and so on. Na ɗan fara Mm. aiki ma da kamfani na. So na gane cewa it may be a bit hard, idan ka zo an ba Mm. kai fitting in da mutanen sosai ba, ka ga zai zama maka problem. Gashi nan su suka kawo ka, ba kai fitting in sosai ba, and then you not be able to just walk away Mm. because kaga zuwan ka wurin ma is tied to shi na ce To kai them. abun bai yi min haka ba. Ba wai there's anything wrong with that ba, once it's perfectly fine, it works. Amma ko ni ma that what I was thinking shi na ce ba zan gwada ba. Amma kuma na ga akwai opportunity mutum ya samu ɗan harka dai a wajen, especially abun software ɗin nan. Kan ɗan harka a waje, kan ɗan harkan ka a Najeriya. Mm. Amma ban san yadda zan yi ba. So kawai ina nan wata rana ina ɗan kallon YouTube sai na ga wani video wata ne tana magana kan cewa akwai wani visa zuwa UK wai Tech Nation visa da sauransu haka. Mm. Shi wannan visa is meant for mutane da suna abubuwa a tech. Mm. Kuma ga criteria da suke dubawa. Sai na duba criteria ɗin nan duka na ce ai ba da sani na ba ma duk wani abubuwan I meet this Kana da criteria. shi. Mm. Yeah. Amma kuma still it was very high standard. So ina ɗan shakka zan samu ne na applying ko ba zan samu ba. Haka dai da wasa tun na ji abun ko October ne or so 2022 ko 2021 na ji amma ban yi applying ba sai bayan ko wata shida ne or so. Don Yeah. ina tunanin in yi ne kada in yi ne. Yeah. Tara application ɗin ma was at least ya kusan 3 months ma kafin na yi applying. Yeah. At the same time, ƙasar Najeriya babu wuta, sai ka ga kana zama ko kana gida ma wajen is very noisy, su Mm. generator ne da sauro a cikin dare ma haka. So it was feeling a bit tough kai abubuwan kai da kake so, Yeah. especially a abubuwan software. Kuma ka san lokacin ana zama gida work from home, abubuwan COVID da sauransu. Yeah. Sai na ce bari in gwada. Sai na gwada applying sai suka bani visa. Mm. Daɗin visan kuma they allow you to come and establish your own company. Yeah. Want ko kuwa you can work for any company da kaga dama and you can leave at any time you want. So akwai ɗan wannan aspect na freedom ɗin nan. Yeah. Da cewa ai ni wannan yayi mun. So da na samu company na still yana running a Nigeria ɗin. Yeah. Na bar iyalina a Nigeria sai na zo UK na yi shekara ɗaya tukuna na establishing company. Na yi wasu contracts dai nan da can a cikin UK. Yeah. Kafin na zo na kawo family na daga baya suka zo. So haka dai na sami kaina a UK na fara UK. apps UK ɗin. Masha Allah. Amma ka san abinka da business, it is quite challenging. Za ka na tunanin cewa an ka zo ai nan da wata uku, wata huɗu za ka establishing wannan kai waye waye Yeah. waye. Amma kuma the reality is it takes longer than that. Mm. Shi kuma challenge da nake facing shine kaga anan ba wanda ya san ni. Ba wanda ya san kamfani na. Su kuma software industry su da suke a nan is world class standard ne. Mm. Ba wani abun wasa ba. Even though a Nigeria ma abubuwa da yawa muna yi is world class. Amma kuma ba za ka sani ba sai ka fita. Sai ka ga cewa ai abun da muke nan is world class. But Mm. my point is there are so many Stand. other companies that are within this industry su ma suna neman business a nan. So kaga it Mm. makes it very Yeah. challenging. Sannan Sai ka kuma akwai irin certification sometimes da za a dinga bukata a gurin ko international standards ko na cyber security ko saboda musamman kana so ka yi contract for manyan companies za su nemi wasu requirements a gurinka kamar na cyber security saboda sometimes handling data ko da na gwamnati ne musamman irin gwamnatin UK haka za ka buƙaci wasu irin harkokin tsaro ma a Yes. kamfani Yeah. ɗinka kafin ka iya applying ma ka ce za ka yi wa waɗannan companies ɗin aiki. Haka. Yeah. Infrastructure probably kuke cewa wannan ko? Haka. Mm. Su infrastructure, su data, da security ɗin duka. Mm. So kaga kuma abubuwan da na yi a Nigeria as a business person Mm. ya koya min cewa da kyar ka samu ka yi abu da zaka ga wai kawai ya tafi smooth haka. Ana samun challenges. Correct. Balle ma Nigeria
extra challenges ma akwai, duk mun ɗan harka ma da yin abu ma gwamnati a Nigeria as a small Mm. company. Eh. Already akwai requirements za ka biya wannan, ku biya wancan, ku yi certification, tax clearance ɗinku has to be up to date. Mm. Kun biya pension na staff ɗinka, ka taɓa min maganan private company da saura. Mm. So shi kun biya pension, shi kun meeting so many requirements kamar babban company. Duk muna yi. I made sure Okay. cewa duk mun yi abubuwan can. Okay. So I Okay. was already exposed to all those challenges na bin documentation and so on. So Okay. da na zo nan Okay. ɗin, Mm. akwai irin abubuwan nan just like you said, Yeah. which somehow ma shi ya zama is even a bit easier to do because ka san komai a nan is automated. Ba za Yeah. ka bi wani ba ka tambaya wa ka sani a wannan office. A'a, In ya wani Nigeria wannan challenge ne. Sai ka haka, san wane, in baka san wane eh, ba, things don't move. Sannan ma haka in ka san wane maybe wani ya ce sai ka ba shi ɗan wani wani abu. kuɗi kafin ya maka Haka. wani abu. Mm. Mhm. Haka. Amma a nan komai smooth da ka applying wasu abubuwan za a gaya maka cewa sai ka yi shi in this time ga time da ya kamata ka yi ka gama so you are well aware. Mm. Amma main problem ɗin ba wanda ya san ni, ba wanda ya san company na. Which up till now is my core challenge da nake so in yi solving, to Mm. make sure cewa I'm able to get integrated with the local community a san ni a nan area sosai for Mm. business to really start coming in. Mm. So yanzu haka dai muna da wani client da muka samu a nan a UK, muna musu aiki which is going well so far. Akwai another one kuma da muke musu although they're outside the UK, amma muna musu aikin su ma. But then I'm also applying a similar strategy da na yi a Nigeria ɗin, Mm. which a nan is to make sure cewa we're able to come in at a price point wanda is favorable to the smaller clients we're going after yanzu, Mm. but at the same time is able to cover our costs. Yeah. Because advantaging is most of developers da suke mana aiki suna Nigeria. Okay. So akwai wannan advantage din. Amma kuma at the same time akwai another disadvantage because ka san yadda 'yan nan suke tunani based on news da suke ji about Nigeria da sauransu Mm. abubuwan cyber da su Yeah, 419 da su exactly. mewaye. Dama zan maka wannan tambayar su, but I would Hmm. like to hear from you. Yes. So, yawa. So mutane ka san 'yan nan 'yan Ingila they like to be polite. Amma Mm. you can see it on their face cewa an kace you're from Nigeria, developers ɗinka na Nigeria, wannan tunanin na shigan kansu. Kada su shiga wani problem fa. So I have to find a way of letting them know cewa I need that is why I'm even here ma. Ga inda nake, I'll interface with them. If there's any challenge ma they can talk to me. An akwai team ma a Nigeria muna bin wayancan standards na handling data ɗin da kai magana ɗazu. Mm. So we're not exposing them to their live data. That's a building structure ne kawai. Production servers Okay. also da su waye is all resident in the UK or Okay. in Europe if it's applicable da sauransu. So to get wannan low hanging fruit clients ɗin mai musu aiki for them to see results ɗin, and then based on that we move on to the bigger ones. So approach da nake yi kenan. Don ko I was kayan maganar Zakatify. Su wancan ma they're based in the US. Okay. Su muna yi musu aiki, mun yi musu aiki sun ji daɗin shi. Ya ce min wannan kamfanin ya ce an nuna mutane cewa wannan app fa 'yan Najeriya suka yi building. Suna mamaki. Ce da ka san irin tunanin ba laifinsu ba but irin media ne ya sa suna wasu irin tunanin 'yan Najeriya in a Yeah. different way. Sai su ce they're so surprised. Ya ce min so da yawa za su je bank za su biya mu kuɗi su yi transfer daga US zuwa Nigeria. Mm. 'Yan bankin da kansu za su gaya musu cewa za ku tura kuɗi Nigeria, are you sure? Who are you paying? Me kuke yi da su? So Mm. mutum an ba shi so he doesn't trust you. Mm. Bankin su ne are telling him not to send money. Ai zai discouraging komawa ne. Gaskiya ne. Amma they will go ahead and say no wannan mutanen we are dealing with them we are trustworthy, sai su biya. Yeah, but Shi yasa yanzu footprint ɗinka a UK kuma zai baka advantage probably na ma receiving payment a nan on behalf of yes, your team. Irin ka zama yes, kusan global company kenan. Saboda haka. duk wanda ya zo kamar UK musamman ko London Mm, kusan is a business capital na duniya. haka. So irin ka kawo kanka wani location inda irin people are very much confident about it. Yes. So buɗe account a nan akwai scrutiny sosai. So idan ka samu kuma yana da value kamar yadda ka Mm. faɗa. Sai ga za a biya ka is easy
an kai magana da mutane ma there is more trust involved and so on. mm. So advantage na abun kenan. So at the moment, these are the current challenges Current that we're challenges. playing, trying to sort and go over. Amma kuma da dan Allah it will be successful. Yeah. Insha Allah muna maka wato fatan alheri kuma Allah ya sauƙaƙa kuma ya ƙara ɗaukaka. You're really doing great and Amin. I really irin I would like to sort of put my head up for you irin in terms of irin courage inda mutum ya ɗauka tunda kaga kai da kanka ma ka zo kai establishing in something of yours a nan a Mm. UK and it's really really needs some level of courage kafin mutum ya bar comfort zone ɗinsa saboda Sosai ma. Sosai ma. kasan akwai statement da ake cewa success lies irin outside the comfort zone so Mm. ka bar wannan comfort zone din inda maybe in ka tashi za ka tafi gida bai fi ka shiga mota ba ka tafi Mm. ko Maiduguri ko kana so ka Mm. je abokinka na nan dan Mhm. uwanka na nan ka gane but ka zo wani ƙasa da ba a san ka ba but Mm. trust me success din a nan yake that's Mm. wannan it's something that I can say wani abu ne da Allah ya saka a rayuwa za ka ga duk wanda ya Mm. fita kaga firstly ka bar Maiduguri that's your Mm. comfort zone ka tafi Abuja you had to stay a Haka. gidan nan can gidan nan gidan Mm. but at the end you made something a Abuja Mm. and you hit that contract so nan din Mhm. ma that is the way things would flow but Haka. wannan conquering in wannan fear din of the unknown shine the most important and I think you have done that so zan so Mm. na ji irin thoughts ɗinka akan AI saboda Mm. na ga kana integrating AI into business shi ma as some of the service da kake bayarwa zan so na Mm. ji menene thoughts ɗinka akan AI mutane wasu suna tsoron AI menene Mm. kai irin outlook ɗinka a kansa given that kana ɗaukansa kana amfani da shi. Mhm. So kafin ba da ansan wannan AI ɗin zan so in ɗan magana kan abin da ka faɗa ɗazu, kan Mm, cewa na bar Maiduguri na zo Abuja kafin na zo nan. Kuma a cikin duka wayannan movement ɗin kaga da nake Maiduguri ina nan mm, kaman go to person kowa ya san ni, wannan gayan shine abun kwamfuta. sure. Kowa suna gani ma kaman ai duk duniya ma ba wanda ya kai ni sanin abun kwamfuta. Ni na That's san it. cewa abun da sauran shi, ina kan Mm, koya ne. yeah, Haka na samu na zo Abuja. Na zo Abujan kuma shi na ga kaman starting from zero. Dun akwai wanda sun yi abun sosai, I had to grow into that. sure. Har zo ne kamfani na zama again mutane suna buƙatar software dai wani babba za su zo same ni and we solve the problem. Da na zo UK kuma again, kaga shi ya zo kaman na zama as if I'm starting afresh. Sure. Duk wani knowledge na da na yi tun daga Abuja ne, Maiduguri ne, duka yanzu ya zama kaman kusan zero ma. Yeah. Sai ka sake farawa to make sure cewa you are able to amma kuma yadda ka faɗa shine growth ɗin and Mm, hopefully Allah ya yarda nan mutum zai samu success. ƙwarai da So gaske. to answer tambayan AI tun da na san cewa akwai AI. Tun da na shiga abun kwamfuta na akwai AI. Because ina karatu sosai. Yawanci abun da na koya a business da abun kwamfuta da nake yi ma duk karatu ne. Dun ban da wani senior person ko wani yaya da yake Mm. koya min cewa ga yadda yake babu. Ni Wannan self learning ne da kake zuwa ka haka, ɗauki takarda ka karanta ko kuma ka shiga internet ka buɗe haka, ka za ka karanta. Mm, haka. Tun ina koyon can ai muna kwana a internet cafe da a university ɗin can. Za mu je cafe mu zauna mu kwana har safe muna koyon sosai. abubuwa muna karanta abubuwa don ba kwamfuta a gida. Mm, So a AI ɗin nan tun da na karanta history abun kwamfuta na karanta tun da ya aka fara abubuwan kwamfuta ne, yaya su Bill Gates da su Steve Jobs suka fara companies ɗinsu, me mm, suke yi a lokacin, me yasa suka yi abin da suka yi. So all along ina ganin cewa tun lokacin can mutane suna yin abubuwan AI. mm, Amma bai fito mainstream ma jama'a ba. Yawanci sai dai ka ga ana yi a makaranta kamar part of wani course da academic abu haka. mm, A yi abin AI shi a bari. Sai ka ga amma kuma around maybe 2015, 2016 shi aka zo aka fara maganan abubuwan kamar business intelligence da shi aka fara ana maganan service oriented architecture aka shiga mm, maganan business intelligence shi aka fara maganan data science, eh, data analytics. Shi wasu ma suka fara abubuwan AI tun lokacin can a Najeriya ina kallon su. Amma ni I never took it seriously because na mayar da abubuwan academics ne ga su nan. eh, Forget blockchain ma ya zo,
su NFTs ma duka sun zo. So mm, abubuwa da yawa tech ma sun zo dama ba na ma damuwa da su ina ignoring ɗinsu. mm, Amma na AI nan tun da 'yan OpenAI suka yi releasing ChatGPT ina ga ko towards the end of 2022 ne ko eh, 2021 suka yi releasing ɗin shi. Shi na ga mutane were so excited about it, shi ma na fara ganin shi kamar wannan abun hype ne. eh, Amma kuma shi na ga shi wannan was slightly different. It was actually doing some very remarkable things. mm, Kuma ga yadda aka yi training ɗin shi ga process na abun involving all those abun da na mention tun da. yeah, Amma at the same time, shi naga all these big companies were jumping on it. Su Google ne, Microsoft, mm, duka duk wani babban company da wasu OpenAI din, Apple ne duka everybody was doing something about AI din nan. yeah, Ba kaman su blockchain da su NFT da su abubuwan Web3 in can. Not a lot of companies paid attention to it. eh, She na fara dubawa na ce AI nan mene ma a ciki. Yau da kaɗan idan an yi releasing wani article or major paper about AI sai in je in karanta. Kamar Bill Gates yana releasing wasu articles ɗin shi a website akan mm, AI. Na je na karanta shi in ga da yadda ke tunanin abun. Other eh, major players ma industry su su magana kai in karanta. Na zo na gane cewa wannan abun it might be here for long. Kuma idan mutum ya yi ignoring ɗin shi, mm, it may be to their own detriment. Ni kuma ainihi abin da ya kawo ni ma cikin abin kwamfuta was nothing other than just curiosity. Ina so in san abun nan ya yake aiki. mm, Kuma in ka shiga harkar programming abun ba iyaka. So abubuwa mm, da yawa za ka koya. Sai kuma sai ka yi abu sai ga mutane suna amfani da shi sai ka ji daɗin shi. So haka na ga AI ɗin nan na ce to AI nan ya yake aiki ne? Mene a eh, cikin shi? Haka shi na shiga research ina gani yadda yake aiki. Sai na ga cewa wannan abubuwan da muke building software muna building apps ɗin nan muna iya mu sa abun AI nan fa a ciki and it will be useful to companies. eh, So tunanina kenan is something you can always incorporate into software development and duk wani da yake yin software development ya kamata kada ya ignoring AI ɗin nan. Amma mm, kuma kada ya yi shi out of tsoro wai zai ɗauki job ɗin shi or so on. Ni I don't know. But there are certain things the AI zai zo ya yi very well that human beings will not be able to match. eh, For example, a abun software ɗin nan, mm, kaga role da maybe mu ce entry level ko junior developer yake yi. AI yanzu yadda yake can easily take over irin wancan roles ɗin. For example, an ina so in yi wani software yanzu ina so in building abu. Shi ina so a yi min developing wani aspect da zai min wani part na software mm, ɗin. I can easily just ask AI ɗin ya yi min nan take shi ga ya haɗa eh, mun shi in ɗauka rubuta in ma duba. code ɗin, mm, Shi in duba in gani okay wannan yana abun da ke so bana so ya wannan in canja shi in sa. That's exactly abun da junior mutum zai yi. ya yi maka saving time probably da wancan shi kuma zai ɗauka sai ya jima yana ɗan tunani da sauransu. Haka kuma baka samu wanda yake son aikin ba shi ya kawo maka delay. Amma kuma the other side of it, kamar disadvantage ɗin shi shine kuma kaga ya ɗauke opportunity for someone else to learn abubuwan nan. Mm, So duk wanda zai yi abun computer da yanzu he should try and incorporate abubuwan AI ɗin nan. So da ko kana koya find somewhere wanda za a ce go and do this. Sai ka je you can use AI ɗin ya eh, fitar maka da abun. Amma don't just take it sai ka ba okay gashi na aikin. Make sure cewa ka gane shi. The same AI can explain everything step by step. Yawanci ma zai baka explanation ɗin maka gani. yeah, So that kai ma kana yi kana koya and you're useful to someone kana building relationship da mutane. okay. So that's So my around AI kenan. okay, that's really great na ka ba mu dan outlook a kansa. So during COVID lokacin da aka fara COVID ina gida a bulle a time in ina Spain ina garin Madrid a nan nake zaune. So sai Mm, na zo na ci karo da wani kamfani ana ce masa bubble.io. mm, Na ga kana da kai ma wani abu da called bulamo.io maybe za ka dan ba mu mm, dan outlook a kan shi. But mm, bubble.io kamfani ne da suka fara a time in suna harkar no code programming. Ban mm, sani ko ka mm, san yeah. So no code ko kuma low code amma wannan it was strictly no code ma a time in.
So ni mm, kuma kaga bani da background, I have a science and kuma engineering background, bani da harkar software da sauransu. mm, So sai na ga wannan shi kuma is just something they call visual programming. So kana mm, kallon abun, kana dragging, kana sassaka sa inda kake so da idonka kana gani, kuma at the same time kana hada app ɗinka ko na waya ko na mhm, computer at the same time mm, a lokacin. So I got into that, ina da ideas da sauransu duka dai an haɗa wasu MVPs wadda har yau ban iya launching ba. mm, So but that was my irin my na yi introduction to programming, C programming can da daɗewa a university, but mm, irin I never took it beyond that. So but zan so na ji thoughts ɗinka akan no code, da kuma shi ma kusan zaka ce AI ne yake mm, yin yake mm, yin yake yi wa mutane programming, sannan kuma mm, za ka yi running abu ka ga yayi da mm, sauransu. mm, Zan so na ji thoughts ɗinka akan wannan no code programming ɗin. mhm. So ka gani ni anihina na shiga kamar na faɗa na shiga abin software ɗin nan because ina so in san yaya abu yake aiki. Sai sa na ga abin rubuta code ɗin nan was very interesting to me. So ko na ga code ina tambayan kaina wannan code ɗin ya yake aiki shi? Mene what is running behind it? Ta Mm. yaya yake yin aiki a cikin kwamfuta? Shin jin shiga in ga okay akwai compiler, akwai runtime environment. To shi wannan runtime environment ɗin ya aka rubuta shi? Okay. Ya yake aiki? Sai ce akwai assembly, akwai waye-waye. Haka dai ne zan yi har in zo in kasa dai kawai in bari. So ban shiga wani assembly da sauransu ba, amma na san cewa akwai wannan running behind Pattern. it. Eh. Na fara rubuta code za mu buɗe notepad ne haka, sai mu yi typing code ɗin a ciki, mu je terminal, sai mu yi compiling ɗin shi, mu yi running ɗin shi a terminal. Mm. Kafin daga baya IDE ya zo ya fito. Muka san okay akwai IDE kamar su inda zai baka abubuwa tools dai na rubuta software easier. Eh. Ni ban so yin amfani da IDE ba. This was around 2008, 2009 ina aiki a NIT lokacin. Ina rubuta code a notepad kayana. Da kyar da kyar dai na zo na fara amfani da IDE ɗin. Da na fara amfani da IDE ɗin, to show you how try na yake, na je na yi disabling yadda yake coloring code ɗin. Ya bar mun kawai a black and white text. Eh. Yana nan kamar notepad ne kawai nake a cikin can. Amma gradually dai I relied on IDEs. Har yau I use IDEs because it's very helpful, it makes things faster. But my point is, komai me nake yi ina so in san me ke faruwa a background ɗin. Behind, yeah. Because wani lokaci ga ID ɗin ma ya rikice ya kasa yin wani abu. Ka je ka yi wani update wani abu ya rikice. I can go in there in Some fixing prop. problem ɗin. Mm. Mm. Wanda bai sani ba kuma shi ka ga ba zai iya yi ba. Shi ce abin ba ya yi, na danna ba ya yi. Amma ni ko shin ce me yasa ba ya yi? Shin je in duba this is how it is wired. Ga yadda ka haɗa shi. Shi in Mm. fixing abun. Haka nake yi. So ko na zo na building software yanzu, I make sure cewa idan muna amfani kamar da other libraries an muna Mm. sawa. Mm. One, we avoid it. Two, an za mu sa library sai mun san yadda library yake aiki as much as possible. Sometimes ba ka sani ba before we use it. So you can keep software very light and easy to maintain. Eh. So idan zo maganan low code da no code, ni it has never been attractive to me because ina tunani wannan ana drag and drop akan screen ɗin nan. There is something behind Yeah. da yake rubuta code ɗin da yake haɗa abun ya yi aiki. Sure. Yawanci kuma an ka duba code da suke amfani da shi in the background is not well written, Mm. it's not very useful. So no code depends on who is doing it. If kana nan ɗan business ɗinka mutum baya da software development skills, then it is very attractive and even cost saving ma. You don't have to go and get an expensive team to build software ɗinka. You can Yeah. just go to these no code or low code platforms, ka yi drag and drop ɗinka, ya yi maka abin da kake so ka yi. Yeah, especially for MVPs, zaka ga it's quite useful saboda in ka ce zaka committing resources to wani idea Yes. wanda zaka hiring wani babban team ya maka developing, zaka ga it takes time. Amma kamar yadda ka ce karamin business yawanci Mhm. dai MVP shine kamar minimum viable products kenan ko? Mm, mm. Mm. Yeah. Haka. So in that way, it helps a lot. Amma challenging is nan gaba an gan suka canja wani abu, it usually becomes a bit more difficult Okay. because idan har ka fara amfani da shi
Then once you do the MVP, and some when they won't start relying on it. on it for You their know, whole business. haka. So shi kaga kuma idan su, for example, in Bubble.io din, if they have any problem or they no longer exist, ya zama maka problem. Oh, sure. Ko even if they exist and you want to make some changes, bigger changes nan gaba, shi kaga ba za ka iya ka yi ba. Ko Kuma ka kawo, upscaling haka, shi ma yes, is a problem. haka becomes the problem. In ka kawo wani team kuma when they look at that code, usually it's very hard to work with. So those are just the disadvantages of it. But again, the advantages depending on the angle from which she is coming from. You know. Mm, Again, so mm, just maybe yeah, akan software still kafin mu je Bulam IO, mm, zan so na ji thoughts ɗinka akan software as a service, abinda suke cewa SaaS. mm, Have you even had any experience with that? Saboda za ka ga sometimes kana da time maybe a hannunka ko ba ka samu wani project ba, but you could think of solving an issue, sannan you can even do an internal development, sannan ka ba multiple irin users, but you need to sort of market that, ka ba wasu mhm, companies, ka problem ne maybe ko wasu masu sai da nama ba su da mhm, kaza. mhm, Anything, you know what I mean. But have mhm. you had any thoughts around this ko kuma any experience with that? Yes, I have. So aikin da na yi a FlexiServe, su suna building software as a service ne. Okay. So I did a lot of that a can. At the same time, da na fara company na, Hmm. I was able to identify two possible sources of income. One, Muna selling services on Muna software development to Okay. companies, to clients. We build for them, they pay for soft service the MKE, and we make money that way. Another way is what you have described. We find a problem, we build a software for it, and then we get people to use it, and so Okay. on. A subscription model. Haka. But this has been another challenge for us because Kasan, we are a small team. So idan muna da engagement na client, ba mu samu wannan free time that we can put into building namu software. Don idan mun ce za mu yi namu software, then it becomes pure cost for us to build it. Sure. Whereas wancan time ɗin kuma we can put it into working for other clients, muna samun revenue instead. Sure. So kaga ko ba ma so we will lean towards muna samun revenue. Sure. An mun samu gap kuma ba mu samu aikin da muke yi ba, we have built a few of those kind of software. Amma because we haven't seen it through, shi kaga it won't really work. Yeah, Mhm. ga marketing kuma da sauransu shi ma, Mhm. you need Haka. wannan aspect ɗin. Kusan shi ne ma zan ce bayan ka samu in kana da technical wannan ɗin, da Mm. ƙoƙarin kai convincing people to adopt it is not an easy task. It's not an easy task and it requires time and attention and money. Shi yasa kana ganin za a yi startup suna neman investment da yawa because akwai losses involved kafin ku zo ku fara samun kuɗi. So as a Sure. small team, it's almost near impossible. But still, we kept on trying. Mu yi wannan idea, mun gwada wani abun delivery, mun gwada abubuwan su Uber, mun gwada facility management, mun gwada attendance systems. When ka je building, they will say, well, who do you want to see? All those things, we've been building them. None really came out because of But do you one. still have irin code ɗin for kept so that idan mutane suna so you can just deploy it? Yes, we Okay. have we have code for all of them. So na buɗe wani folder ma akwai abubuwan nan duka. Tun abubuwan da nake yi a university can ma, I have all those things. Okay. Ina nan ina ganin su. Great. Great. Yes. In So in fact, terms of model, Kamar, sorry, in terms of selling model, sometimes zaka iya samun you can sell one code multiple times, ko? Zaka yes. iya at least wani ma zaka bashi ko da baka maintain service in ba, but wasu suna son code ne kawai. Do you have Mm-hmm. that flexibility in your model shima? Let's say ka ce kana da code kaza. I haven't visited your website, but maybe ka ce ai kana da kamar ba delivery ba ya suke cewa akwai name in wannan uh, on demand apps, ko on demand apps suke ce Okay. musu, ko maybe ka Mm-hmm. ce kana da on demand apps, kana da irin wannan facility management apps, so Mm-hmm. that wasu once they know you have that, they can just reach out to you saboda sun san ma it will cut them short time na Mm. development, ka gane, kai kuma Haka. you can sell it multiple times. I don't know if you've had also anything around that. Yes, I've had I've had things around that. So
even though ba mu ɗauke shi kamar wani model ba, but it has been happening. Mm. Za mu samu wani zai Okay. kira, kuna da software da ke managing wannan ne, kuna da software da ke managing wancan ce, ba ma da shi, but there's something we built and here is wannan code. Does it work for you? She wants to say yes, it works and so on. In fact, just last week ma, someone Okay. reached out about abubuwan facility management and so on. Sun su approach wani estate. Shi ne ce yes, muna da shi amma mu fa mun yi namu for commercial shops ne, not an estate. So, so they have to find a way to make that work. Okay. Yeah. But da na zo UK ma da na fara company na nan Intellectual Apps UK din, I have the same thing at the back of my mind, which is having our services to build software for others, but at the same time identify a need and build a product for it. Sure. So at this very moment, Maamuna are building a product like that. Okay. Sure. We're calling it Brief Docs. It Sorry. works with Brief Docs. Brief talks. Yeah. Yes, it's an AI powered knowledge base. So kaga wannan abubuwan AI ɗin da app development ɗin mun sa shi, Yeah. into one. So that businesses can create a knowledge base with their business data. That's the search cikin wannan knowledge base ɗin, and then Yeah. they have the AI take that data and be able to answer any questions on the business, because AI da suke open AI da sauransu, they don't know about these individual businesses. Amma Yeah. kuma they want to use AI. So how do they take their business data and use AI to make the best out of it? Natural language da sauransu. So wannan Okay. product ɗin shi ma similar. We're building it to sell it as a service to others. So it's currently in development. Yeah, kamar na ga wani post ɗinka akan Brief Docs ɗin probably, and it Yes. just da na gani it reminded me of one service da nake using yanzu called Calendly, wanda Mm, shi ma is a Nigerian who built yeah, it, and the funny thing is it has been adopted by many companies. So exactly. yeah, Exactly. so So something similar. So what I'm doing now is, because I had experience now starting and stopping all these ideas at that. yeah. Amma yanzu, given cewa ina nan, it gives me a unique position whereby I can set a team aside Mm, specifically kawai za su yi aiki akan abun nan. So they're not involved in abun da muke ma clients. So I can kawai just work on this internal product. I got it. So now we can run that kind of project. That we had a child to go on and off clients, internal. Amma yanzu, hopefully that sounds to gama wannan product ɗin, and then we put it out there and see how it works. Okay. Mashallah. So yeah, I think this brings us to perhaps just towards the end of this session. But I will just ask you about Bulama.io. Na san kana sharing irin tips da abubuwa da kuma kana da newsletter haka. Zan so Mm, na ɗan ji masu sauraron musu masu ɗan samu information akan wannan Bulama.io. mm. Haka. So shi Bulama.io, da ni na so in yi registering Bulama.com Mm. a 2012 ko 2013. Shi na je online na Bulama.com, shi na ga wani yana da Bulama.com already. Na ce, Okay. waya wannan ne? Na ga wani ne akwai a Germany ne? Okay. It was quite strange. Shi ma Yana da ɗan shi. Maiduguri ne? Wannan I don't think is even related to Ba ma Nigeria. Nigerian ba? Okay. Eh, Let's say. So yana da Bulama.com, shi to shi kenan. Shi na je na yi registering da Morocco domain, ma.ma. Okay. So shi na yi MA. It's bula.ma. MA. So Okay. Bulama. Shi ma na registering shi for a while, amma kuma it didn't last because requirements na Morocco din were quite strange. So shi na zo Okay. na bar wancan. Shi na zo na yi bulamayusuf.com, amma kuma Yeah. ina son just to have Bulama ne kawai. Kafin na zo registering bulama.io, which I Okay. think we just found out. So a can what I do is, kaga over the years, I've learned quite a lot in terms of abubuwan software and the building Mm. software, the harka da abubuwan. And na zo na gane it boils down to two things. Akwai technical aspect ɗin, writing code, Yeah. architectural patterns, design, deployment, waye-waye dai. And then akwai harka da mutane, That's it. right? People, leadership, relationships, and so on. Now, for any project or software to be successful, you have to have these two things: very good technical ability ɗin da Mm. kuma iya harka da People mutane. management. Yeah. So luckily in Nigeria, kaga muna especially in the north, we're brought up in a way that muna respecting relationship with the others. Mm.
Amma da na fito aiki a irin su Abuja and then mixing with other people and so on, shi ka ga babu wancan mutual respect ɗin sosai. And they bring it into the workplace and it's almost like kana harka da mutum kamar irin ba da iya da duk wani abu na gaya mishi shi zai yi. A maimakon, to carry them along. So shi was part of the problems that I've been seeing a wajen aiki haka. Yeah. Amma kuma na zo na gane cewa if you have that very good human relationship and you have the very good technical ability, you can go very far, either as an individual or even as a company man. That's true. So that's why the wannan bulama.io where I talk about all these things, intersection na people and technology as software development. So that's why I have that. So in ka je ka ga abubuwa a wurin, it's not telling you this is how you write code, this is how to create one programming language. Mm-mm. Yeah. It's about how do you manage a team, how do you interact with people, how do you do technical design, how do you think about all these things? Because those things they are timeless. They are the same issues the mutane in the 60s and 70s had, and they're the Yeah. same issues we have today. Even with AI ma coming into the picture, those issues would still remain. In fact, if AI is going to take over any aspect, maybe technical in it, people management will still be there as long as people are involved in business. And by the call AI in machine business and shikari baka. I So, like this one. Nice. so, so being able to understand people, leadership, and Mm, intersection na abubuwan nan is mm, is pretty much why I have that newsletter and the website. Yes. okay. Mm. MashaAllah. So, Gashi, you come from the northeast and specifically Borno State. In kaga Borno State, musamman, it has become one of the most popular states in Nigeria for probably not the best reasons kwanan nan, ko Mm-hmm. kuma in ce a cikin shekaru 15 zuwa ɗayan haka da suka shige saboda conflict inda aka samu a wannan region ɗin. Mm-hmm. Kana ganin kai a matsayinka na ɗan wannan garin wannan ya yi affecting ɗinka ko kuma wani irin rawa ya taka a rayuwanka, sannan kuma menene irin vision ɗinka to Mm. give back to the people of that region? Yeah. Very good question. So kaga duk wani abin da nake yi yau a abun tech, mutum kana UK, US ne, waye. It all started, quietly and silently a Maiduguri ɗin nan. A can na koya duka abubuwan nan. So which shows cewa you don't need to be in Silicon Valley for you to learn standard abu. Mm, Ko ma wani ƙauye ne kake, once kana da internet, akwai computer, yanzu ma ko da waya ma, you can learn those standards and be good at something. sure. So with all those conflicts suka faru a Borno, a Maiduguri da sauransu, of course it affected me because family na suna wurin, iyaye na suna wurin, my siblings are also there. In fact, around you would hear so many things happening to people around that you will know you have a connection here and there. Mm, A wajen aiki da, ina contact lokacin ina ga maybe 2012, 2013, dan ce musu, zan je hutu zan tafi Maiduguri. Shi su fara mun kallo kaman to, kan ba su sake gani na ba. Ana mm, tafi Maiduguri na ba su sake gani na ba because of stories da ake ji. Amma ka san mu gida ne, komin ya ne dai will find a way to go back. Allah sarki. So zan je, aka ga is not safe, is not waye. But over the years zuwa yanzu, it has improved a lot. And talking about how to give back, akwai NGO da na registering tun 2019, Mm, Intellectual Hearts Foundation. And my goal with it has been to go back to Maiduguri and be able to train people in tech skills. Ko da sure. ma abun website ne or basic software development, Mm, so that they can either get internships at companies, ko kuwa they can sell their services right daga can a Maiduguri. Because one, they will charge cheaper than any other person around, mm, and idan sun yi standard aiki, kaga they make you win. that money will mean a lot to them a irin Maiduguri ɗin nan. Sure. Kuma I can guarantee you cewa when they make that money, they will do nothing other than supporting families ɗinsu. Allah sarki. Either iyayensu or their siblings or me za su yi da shi ta Maiduguri an samu wani kuɗi, me za su yi da shi an ba all these things ba. That's what is on people's minds. So during the conflict, kasan NGOs da yawa sun shigo cikin Maiduguri.
the Northeast. Yeah. But to me, what they've been doing is they've just been giving people fish. I mean, we can't train them Cramps. tiny also skills that would last long so they can fend for themselves. But unfortunately, I haven't been able to really get this off the ground and do anything about it. Mainly because Nima the Kane, I'm trying to sort, Sort myself it out, get started, but it has been at the back of my It's a mind, vision that you have. yes, to do that. Sure. Because me, I don't even see anything wrong if I really get, be able to really get rooted in my business over here and so on. In Jema Meduguri, to run those things and be Yeah, there. that's exactly. There's nothing, I don't see anything wrong in doing that. Yeah. Amma kuma da abubuwan AI masu suka zo, it has also affected my thinking about it. Is it still worth it for people to put so much effort in learning how to build a website with all these sites that can do, build websites and even do programming? So I'm still thinking about that. But ultimately, I still feel it's worth it because one, tech in Nigeria is still not as it is in the rest of the world. Tech, Northeast is even more backward. So maybe if they learn these skills, they might be able to solve local problems in Soma, Yeah. in their own language, and so it may still be worth it. But that's how That's I'm true. thinking about it and my reasoning behind it. Because up till now, it always excites me for someone to say, "Oh, I want to learn this. How can I go about it?" I take them in, put them on a project, and for them to see a real life thing and learn and pick up skills. Yeah. Buying joys to see. But the Sure. problem is, yawancin mutanen they want to do it, amma kuma when they see what is required to get it done, shega they get discouraged and they just go away. Yeah. Ni kuma I don't do anything else. They come, they fine, they stay, they go ma bad damuwa. That's it. But I really want to have that, done. To a lighter, better than Alheri. Amen. Yeah, I think yeah, you have sort of underlined everything that we plan to talk, in this session. Amen. Da wannan muke so wato mu kare maka godiya kwarai da gaske da lokacin da ka ɗauka domin Mm. sauraronmu da Mm. kuma sharing ɗin ideas da masu sauraronmu da kuma wato labarinka. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da kuma ƙara ci Amen. gaba a cikin rayuwa. Thank you Amen. very much. Amen. Na gode. Thank you for having me. Thank you. Try to look for how to stop it here. It's the first time I'm using this Okay. record, but I can't see a stop. Wancan now yana da stop button, wannan kuma it has only leave studio. Babu kuma Akwai end recording, na ga end recording. Okay, yawa. Okay. na ga Aha. end recording. To yayi kyau. Mm.